Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya waƙoƙin Hausa, masoya waƙoƙin Nura mai Inuwa, barkanku da warhaka. Haka zalika barkanku da sake kasancewa da wannan shata mai albarka a koda yaushe kuma a kowane lokaci. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri namu gadan-gadan, muna roƙonku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan shata mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, bayan haka mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani a kowace kuma a kowane lokaci, fitacce kuma jarumi a masana'antar Kannywood wato Nura mai Inuwa yana yunkuri da kuma kokari domin sakin zafafan waƙoƙi don faranta zuciyoyin masoyansa a koda yaushe. Idan ba ku manta ba, a shekarar 2021 da kuma shekarar 2023 mawaƙi Nura mai Inuwa yana sakin album kala-kala, musamman lokacin shekara-shekara yana sakin album kala-kala domin faranta zuciyoyin masoyansa. A kowace shekara ba ku manta ba yana sakin waƙoƙi album guda biyu domin jin daɗin masoyansa. A shekarar 2021 mawaƙi Nura mai Inuwa ya saki album, 2022 kuma bai saki ba, 2024 bai saki ba, 2025 muna roƙon Allah ya sa mawaƙi Nura mai Inuwa ya ba mu zafafan waƙoƙi.